bai dace ba kaman haka sai na almajiran shi bayani game da cewa kuma wannan abin nan jihadi ne ka riga ka muna bayani shi amma zamanin in ka duba jihadin nan da aka yi jiya shi ya kamata a yi yau ko dai yau jihadi ya sa mu yanzu Shehu Imran ba mu qualify mu yi jihadin da aka yi jiya ba don muna da yawa amma yawa mu yawan kiya shi ne shi ne me inda matan mu ba su da lafiya masu jinyar su asibiti ba musulmi bane kuma maza ashe mu ba mu qualify ba wurin nan yasa mata na wani magani cikin ta tai ciwo ta lalace ya yaki da babban yakin nan da sayyidina Ali karramallahu wajhahu yace wai afdalul jihadi jihadun nafs babban yaki mun yaki da kanmu mu musulmi yau kaga auren mu ma bai kai ko ina saboda mai auren namijin da mai aure ita macin ba su san menene aure ba ga iyaye mu gidaje suna taimakon yara su aikin da bai dace ba to wannan kawai ya nuna cewa mu jihadin da ya kamata mu yanzu mu yi jihadin kanmu mu san musuluncin da muke cikin ma menene sai jihadin mu yanzu shine ilimi ilimi jihadin da da kafirai suka tashi suna yaki da musulmai su ma sun doki makami don su kare mutuncin su jihadi kenan yanzu muna tare da arna ba su taba mu ba ba su zagi mu muke damun su ma wasu sha mu babban jihadi ne musamman me muke ciki domin yau Allah ya dalili muna tare da waɗanda ba musulmi ba she mu koma mu gani yaya annabi ya zama da mutanen da ba musulmi ba a cikin musulunci ma cikin zakka akwai mu'allafatu qulubukum akwai inda ake ba kafiri zakka wanda ake ganin cewa yana iya shiga musulunci she muka bar wannan sai kristoci na yi she su zo unguwanni mu suna ba mu magani kyauta suna ba mu space kyauta she zuciyar mu na son su ko da mu shiga kristan ba ba mu kiyan su shine yaran matan mu da yawan suka shiga cikin university da yake ba ta san musulunci ba tana shiga cikin wani organization ta ga yanda ake mu'amala da ta kasan mutum ana mutunta ta she ga kawai ta karkata zuwa kristanci sai jihadin da zamu yi yau da najiya ba dai bane jihadin mu yau shine mu nemi ilimi mu san abinda muke yi abinda zama wajibin mu wurin Allah abinda zama wajibin mu wurin mutane don makwabci da aka ce wai man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu wai wanda ya yarda da Allah da ran kiyama kai ya cuci makwabcin shi ba ce jarahul muslim ba wo ba makwabci mutum sai da mutum ake magana babban jihadin mu yau shine mu nemi ilimi tukunna wato yanzu jihadin nan na kashe mutane na asar mutane wannan ba jihadi bane wannan mutane jihadi kuma da aka yi da ba na kashe mutane bane na kare mutunci ne mu ne ba wanda ya tashi da bugun mu mu muke ta yaron kaje ingonnin mu mu muke hawa moto ma muna damun mutane da dare ko muna damun mutane kuma na yi magana har yau man ganin musulmi ma mu nan Ghana ana daukan wanda bai da hankali doctor wasu muna gwada kaman kasan arewa na Nigeria talauci na cikin abubuwan da yasa Boko Haram ke girma ko kuwa ke samun karfi gaskiya ni na zauna arewacin Najeriya shekara 8 ba talauci na Allah bane is an artificial poverty talauci wanda mutum ya kirkiro da kanshi don Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha Allah bai tilasta maka kai abinda baka iya ba sai abinda zaka iya karfinka ne mata guda sai ka dauko mata hudu mata uku baka iya kace da su yaran ma da aka ce kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati kowa mai kiwo ne bi ma'ana makiyayi kaman da mai kiwo rago yake kuma kowa an tambaye shi abinda aka baka kiwo ya kai da shi da ka tara mata da yawa ke da yara da yawa bai san da zai yi da su ba sai yaro ya tashi ya fita ma bai damu da yaron ba doctor kar ka bari mu shiga cikin wannan Allah ya duba wo a ina zuwa kada da bai damu da yaron nan ba sai yaro ya je yana yawo wasu suna tura yara su ba malami wai karanta da su Qur'ani malamin bai iya ciyar da su sai malamin na fama da kanshi yara suna yawo suna bara mun gani arewa kaga yaro ya je yana makoyi mana gafara suna makaroyar wanki daga wurin manyan mawakan kasa arewa da yawa wurin karatu suka saki hanya ce sa fahimta ba talauci bane wanda su suka kirkiro maka su wa ma asabakum min musibatin famimma kasabat aydikum duk abin da ya same ka da musiba hannunka ya kirkiro maka doctor Malam Abdina daga Shukura ya ce yana jin dadin shirin mun ga Allah ya saka maka da alkhairi jama'an kuka turo tasa-tasayin nan ka kumanta ku kara sunan ku kai ba ka ba karanta shi she yayi wiya doctor kana gwada kaman shi ainihin talaucin nan da muke gwada irin na arewan nan su da kansu ka kawo ma kansu irin shi kuma muna da photocopy shi nan Allah mutum ne dakin ka guda single room matan ka guda kuma da Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im ni Allah
kiyama sai na tambe kowa ni'iman da na bashi matan nan da yaran nan ni'ima ne sai ka je kana zaune wurin buga draft kana ta gaddama sai ka saki yaran nan da matan nan ka kiya ka wannan yaro ma yana zuwa ko ina masu sadda ganye suna aikan shi yana kawo musu abinci gobe sai shiga hanyar su to saboda haka nan dole wannan yaro wani mai idea yake ya kafa jama'a zai samu in banga kaman a ce talks su je su yi wani bahat sun same shi amma da ka tura shi wurin neman ilimi dan banga bai samu shi don daga makaranta ko school ya komo gida daga school ya je wurin haddan Qur'ani ba samu shi shi sa ba addinin musulunci bane almushkila laysat fil islam walakinha fil muslimin problem ba cikin musulunci bane amma ina wurin musulmai fahimtan da muka yi ma addini shi ya kawo mu na haka doctor kai magana game da fahimta correct ta awwal daga tacima yace yana jin dadin shirin mun ga da muke yi ga ina cikin shirin da ke taimako mu musulmai doctor ka ce wai mushkila la fil islam bal fil muslimin maganan ga wasu ce kaman irin musuluncin da aka kawo muna shike da problem alal misali ban san dai kana duba abin da ke tafiya daga Pakistan shi da safe ga akwai wata yariya da aka ce ya kamata a kashe ta an bata kwana uku in bata tuba ba an kashe ta saboda ta ce ita ba ta sallah kuma ita ba musulma bane kuma ta ce ita tunda aka haife ta ita ba ta ba sallah ba ita ba musulma ba bane tun asali amma gwamnatin Pakistan na gwada kuma ita musulma ne yanzu take son ta fita cikin musulunci ridda kenan tunda tana son ta yi ridda ya kamata ba ta kwana uku in bata bari ba janye ba a kashe ta tambayar mu shine ku malumma kuna karanta muna ayoyi kamar la ikrafid din ba dole bane mutu ya shiga cikin musulunci wanga maganganu da irin bayanin ga da kuke yi ga to wanne ne ko da mu aje Qur'ani nan mu yi wallahi na abinda ya kawo mistake da muka yi aka yi da can shine kada ka dauko don musulunci yana tafiya ne da al'adar mutane muna so ko ba mu so uruf uruf al'adu wanda bai saba ba addinin musulunci ba kaman wasu kasashe da nan mutum na da gemu da yawa mutum kenan cikakke hatta na duba cikin wani littafi na al'adu wasu kasashen Larabawa ka tayi da safe kaman Lebanon ka tayi da safe kaga mu da namijin da fuskar shi ba wani alaman gashi ko guda alaman ranar mugun rana kenan yawmun nas kamar ranar badlock wanda muke cewa Allahu akbar to saboda haka nan muka doko muka yi karatu in kazo ka dubi yanayin kasanka kai wa'azin da mutane irin yanda ya dace da yanda zai sa domin inda ka je New York don ce musulunci ya dace da kowane zamani da kowane mutane in zan je kaman America in ce mutane su shiga musulunci sai in ce su yi musulunci irin na wani ankaranga gaskiya ba shiga musulunci shi da akwai usul akwai asalin musulunci sannan akwai wasu al'adu karana wanda yake ba lalle bane sai mutanen kasashe kaman wasu kasashe musulunci ban so fadi sunayensu an doki shari'an nan ne aka rufe idon mutane amma fil haqiqa abinda kenan ba shikenan ba saboda ka mutanen Pakistan ni ina ganin Pakistan akwai ɗan ƙasa wanda ba musulmi bane kuma wanda suka kafa Pakistan su Muhammad Ali Jinnah sun yadda cewa musulunci a cikin daular musulunci ana zama da mutumin da ba musulmi ba Allahu akbar annabi ya zauna da wanda ba musulmi ba kuma karfi na hannun shi ya yayyake su ya kashe shi sai basu to kenan mu me yasa ba mu daukan wannan ya zama na Nebras idan muna fitila Muhammad Nazir Bashir ya ce doctor ya kamata ai ta kawo irin ku kuna wayartar da mutane kan abubuwan da ke ci muna tuwo a kwarya sannan Abdul Kadir kuma daga Ohio shi ma ya ce yana jin dadin shirin ga sosai shiri ne da yake fahimtar da mutane game da abubuwan da ke damu ko kuwa suke ci muna tuwo a kwarya cikin zangonninmu doctor saboda shi ya kamata a duba al'adan gari al'adan kasa matukan bai saba da addinin musulunci ba malaman fiqh da suka fi mu sanin shari'a qur'ani da hadisai sun ce in al'ada bai su misali mu anan surki yana da wani matsayi ko cikin musulunci ma in mace ta yaye ta shayar da yaro wannan matan mijinta ma surkinka ne tunda baka yi ka aure diyanta da ta haifa ni ma na ta mutu in wata mata ne in manta ta mutu yariya ne in manta ta mutu sai wata mata ta shayar da ita ta zama mutum ina aure wannan yariyan matan da ta shayar da ita ba ita ta haife ta ba amma ita ma tana matsayin manta domin abin da ke gina mutum ne ruwan nonon nan to haka na ita wannan matan yanda ta haifa daga cikinta ba yin aurenta mijinta ba mu gama komai da shi ba surkina ne to mu a nan Afirka muna da al'adu girmama mutum annabi ya ce man lam yuwakkir kabirana
ولم يرحم صغيرنا فليس منا wanda duk bai girma babba ba bai tausaya ma yaro ba shi tare da mu kai ya dace da al'adar Africa mu ba kake mutane muna mutunta babba idan ka je Saudiya ko wata kasa ta musulunci kaga suna wata al'ada wanda al'ada ne amma musulunci bai ki ba in ka zo nan kaka ce dole a yi nan ka duba abin da ya zama lalle a yi cikin musulunci kai shi yasa sai muka tsaya shekaru kaman 40 muna fadin maganan da it didn't bear fruits domin ka duba da wasu mutane ake suka su yau an dawo ana bin su to ya kamata a kawo muna ayan da yace muna yau aya ta zo sabuwa da ke nuna cewa sun saki tunda ba bi su ba dan malaman fikihu kuma malamai ma suna kawo fatawa in ka duba manyan a'imman ga kaga fatawan da yake kaman shekara 10 ya baya ya dawo ya saki to mu me yasa ba mu kuskure mu ce mu yi kuskure mu gyara shi yasa mun ma yana cikin masu wa'azi da ilimi sama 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 sai a tambaye shi wani abu bai sani ba bai zuwa ya bincike sai kafurta muna Tunisia muna karatu wani malami mai karantar da mu falsafa philosophy in ka tambaye shi game da fikihu yayi bayani rabin gado yana maganan jaman kawai mutumin jaman amma shi yace maka ba field din shi bane ka je ka tafi malamin a ba kowa matsayin shi kada mutum ka zama alam musuru kana fadin komai sai kana babban abin da ya kawo muna mushkila garin ga kafurtar da mutane takfir to ba tajuddin kuma daga kumashi shi ma ya ce kaman mutane mafi yawan mutane ba su fahimce musuluncin nan bane saboda shi suke yi abubuwan da suke yin doctor kamin mu je mu yi tallace dai mun ka duba shi ainihin boko haramun ga gari kaman Ghana da ba mu kaman ba mu Najeriya in wani abu kaman aka yi hafku daga Najeriya me ya kamata musulmin Ghana su yi to ai Hausawa suna da habaici suna cewa in kaga kai mai rai ne kaga ana dukan gawa kaka da rai kaga police sun kama gawa suna bugun shi sai kai ready wayan kuma kaga gemun dan wanka ya kama da wuta aka sa mana karuwa wurin al'adu muna da similarities ya kamata malamai su aje surutun nan na neman sadakan nan su rage shi so falkar da mutane saboda mun shiga juna kada a import muna addinai kaman da aka import muna wasu abubuwa don mu bakakin mutane muna da arha komai aka kawo yana samun karbuwa barin baka misali trouser mai sauka kasan nan ya samu asali ne wurin prisoners in America ba a ba su belt saboda suna banna da shi shi ana ba su trouser na anyhow don ba ana dunka shi ba da measurement shi suka mai da shi abin takama domin mutanen America bakake suna takama ce ya taba shiga prison da aka zo nan mun ga wani star yayi samarnin munasawa wurin sallah yana gode al'aura shi waje shi yasa ya kamata malamai su sa wannan cikin program su a falkar da mutane cewa abin da ke faruwa nan wani rikici ne na tsakanin mutane da juna bai shafi addini ba addinin musulunci in muka dubi rayuwar annabi Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alaihi ba inda ya kashe arna ko marasa wanda ba musulmi ba haka kawai babu an zauna da su ayi mu'amala ayi kasuwanci kuma ana musu kamar ran sallah haka ko ran wani abu shi kai wani abinci ka ba dan wanka musulmi in bai shiga musulunci ba ya ce mutanen ga musulunci su yana kira zuwa rahama shi muka bari udu ila sabili rabbika bil hikma ka kira zuwa hanyar Allah da hikima da wazi mai dadi muka bar wannan muka sa speaker muna ta kuwa sai arna wanda suka zama kristoci ko kuma ahlul kitab suka dauka suna zuwa suna ba mu magani kyauta wurin hospital ana taimakawa kyauta sai mu ba mu da role mu na mu daina surutu honorable basaro daga gona dakwa yana cewa kaman boko haram ba musulmai bane ina yiwa mutum yace kaman misali abinda boko haram ke yi ne ina ba mu haushi ko ko ina damun mu as musulmai saboda shi ba musulmai bane gaskiya ba mu ni ana wa fahimta yayi kuskure babba matukai yana sallah ni banda wani hujja da zan ce ba musulmi bane yayi kuskure babba kuma ya bata sunan musulunci ya bata sunan musulmai amma matukan sun yarda da Allah sun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce sun yi kuskure domin me yasa fahimtan su ne sun misali ne mutum aka ce ya wanke nan shi zo wanke har kafada fahimtan shi kenan fahimtan su ya wuce domin cikin tarihin Annabi da sahabbai sallallahu alaihi wasallam ba inda suka yi suka kama yaran mata wai sun sayar da su mun ga ba musulunci bane amma an rabe da Hausawa suka ce an rabe da guzuma don a harbi karsana an doki sunan musulunci an rufe kaman da Joseph Kone yayi daga Uganda we lost resistance army ya doki sunan musulunci nan ne ko kristanci ya rata ina nan ina kashe mutane don Jesus Christ ko mu ce Yesu cikin Bible larabci ba inda yana kashe mutane
annabi sai sai kun bi haka ba saka waton